Visit Production. Ashe so yana da zafi, kin bar ni zuciya tana ta kuna. Idan zan biye take na tabbata ni ba za na raya. Ashe so yana da zafi, bar ni zuciya tana ta kuna. Idan zan biye take na tabbata ni ba za na raya. Daga ranar da ni na ganki nai abota da damuwa, zuciyata tana ta kuna. Kin tsinduma na a ƙasan ruwa, kin sani na sani da cewa kina ta ɗauka ta awawa, amma hakan bai sana gaza ba wajen daban sanki yar uwa. Ɗan lokaci ne na yi imani da cewa cikin ido duka tarin ruwa ne. Duka abin da kika yi mini na sanya zuciya kaddara ne. To ashe ke ta lalace kaman mai kama da suke hayya. Ashe so yana da zafi, bar zuciya tana da kuna. Zan biye na tabbata ni ba za na yi. Abinda zaki so wanda zan kasa masoyiya, zan shiga duniya na tanadi dan karki sha wuya. Idan abinda kika banne yafiya a gari ki biya, fata na ki yarda ni na ki ne ko bani duniya. Akan kaunar ki zan jura komai, kina ina sani bayan gini bani da komai. Sai sun kiyasa yi ba. Rayuwar so tana da daɗi idan ka dace ɗan uwa, akasin haka babu daɗi baka da aiki sai damuwa. Shike sai ta rayuwa, so ke sai ta rayuwa. Agun masu garkuwa, ai ya san magarkuwa. Ashe so yana